dawo. Lafiya lau. Lafiya. Alhamdulillah. Ni zan tafi Abuja saboda zan je kwana a can ka san gobe ne da mu yanke shari'a nan. Yanzu lokaci yayi kenan na yanke shari'ar. Lokaci yayi ba. To zaman ina son in ma wata nasiha saboda dai na san kai mutumin kirki ne amma kar ka canza da abin da na san ka da shi. Kada a baka kuɗi ka saba da faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki. Allah ya haramta zalunci a kansa. Insha Allah. Ba wai don kafi kowa ba ne Allah ya baka aikin shari'a. Allah ya zaɓe ka ne domin ka taimaka wa al'umma. Kar ka sake ka saba da kyautatawa al'umma. Insha Allah. Kuma ka sani za ka iya yanke hukunci. Ka je ka taho ka faɗi a wannan lokacin da ka yanke hukunci. Kuma ka sani in ka saba da faɗin Allah ba za ka ga mai kyau ba. Don haka ka yi gaskiya. Ka yi gaskiya don mutuwa ba ta zuwa. In za ta zo ba sai ta faɗa ba, ka kiyaye. Insha Allah. Kaji? Insha Allah baba. Allah ma albarka. Allah ma albarka. Gida ga mutum zai shiga bayan mutuwa illa allati kana qabla al-maut yabniha sai gidan da yake ginawa gabanin ya mutu sai gidan da yake ginawa gabanin ya mutu fa in banaha bi khairin taba maskanuha idan mutum ya gina gidan nan da alkhairi zaman gidan zai dadi wa in banaha bi sharrin khaba baniha idan mutum ya gina gidansa na lahira da ayyukan duniya munana zaman gidan zai muni yace amwaluna li dhawil mirath najma'uha dukiyoyin mu magada muke tarawa duk abin da kake tara a duniya anan zaka bashi wanne zai gaje shi li qurabi dahari na buniha gidaje ce kawai zamani kake ginawa inda kai ginin shekara 1000 da suka wuce an gina gidan auren ya maru akwai wata al'umma shekara 5000 10,000 ta rayu a inda kake rayuwa tarihin ta ma an manta da akwai wuraren da an samu a tarihi bincike ya bayyana akwai al'umma su rayu sama da shekara 100 gidajen ya zama tarihi ina gidajen samudawa da adawa ka je irin kasar Egypt ka ga pyramids aka gina irin gidajen mulki inda ake preserving mummies ake ajiye gawawwaki shekara 3000 ba su rube ba ka je ka ga yadda aka gina sama da shekara 5000 ina jama'an nan suke da suka gina su tarihi ya mamanta da wanda suke wannan ayyuka da sun gina gidajen da technology na yanzu ba zai iya gina pyramid da ake da shi a Egypt ba haka tura suka tabbata amma wanda suka gina gidajen nan an manta da suna kasa wasu shekaran su 7,000 a cikin kasa su rube wal mautu ya tsuwiha mutuwa na nan kana cikin buri wuf sai ka ja dauki mutum babu labarin yanzu za ka rabu da mutum gobe sai a ce fa sai ka ga tek ana gaitan ka jana'izan wani me faru wallahi ya rasu hatsari ne ba hatsari haka kawai aka yi musallan tarawih da shi shiga gida ya rasu dukkan wanda ya mutu kiyamarsa ta riga ta tsaya don kana mutuwa al'amari ya riga ya kare ba wani labari ka tafi can madakada kana jiran mutane shi yasa yake cewa alqabru awwalu manzilin min manazil al-akhirah kabari shine masaukin farko a cikin masaukan lahira Assalamu alaikum. Yawa akwai excellence na ce na yanka nuna yin da yi kuma na san da sakamakon a gaskiya ne in san ka ina so ku yi miliyan 300 bari ina zuwa zan yi tunani fa inna jaminhu fa ba'dahu aysar idan mutum ya tsira daga kabari abin da zai zo bayan sa yafi komai sauki fa in lam yanju minhu ma ba'dahu ashaddu idan mutum bai kai labari a kabari ba to fitina na bayan wannan akwai bala'i a filin kiyama na jiran sa
kaga da Allah ku kyale miliyan 300 ku. Saboda ni na fi jin tsoron Allah akan komai fa. Kana so na je na aikata abin da ba daidai ba? Zan iya yanke shari'an nan yau gobe in tafi wani abu ya same ni ko kuma ina gama yankewar ma Allah ya karɓi rayuwata. To ni na fi jin tsoron Allah akan komai. Dama ce fa babba baka same. Ba na son wannan dama, ku rike damar ku. Ba na ciki. Na fi jin tsoron Allah akan komai. Yawwa. Domin Allah ba akan kansa yana cewa inni haramta zulmu ala nafsi. To zan kasance ni a cikin azzalumai. Rabu da ni kawai sai an jiba da Allah. Ba na son wannan magana, ku bari kawai. Bari kawai. Haba. Mutane suna ɗaukan mutane kamar yadda suke su ma to haka suke. Haba. In karɓi kuɗin yau kuma zuwa gobe Allah to ya karɓi rayuwata. Bacin Allah na cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Na yi imani da fa ni matacce ne kuma ni zan mutu. Su kyale kuɗin su. Allah ya rufa min asiri. Ina da abin da yafi wanda to za su bani. Haka Allah ya rufa min asiri. Wuce kano of miliyan 300. Ban so.